abin tsoro ya faru. Kusan ko menene gwamnan Imo ya gayyaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ya buɗa mai wasu da cikin ayyukan da ya yi. Buhari kuma ya zo bayan ya buɗe ayyukan, cikin jawabin Buhari sai ya faɗi wasu maganganu waɗanda sun katar da hankalin 'yan Najeriya. Kila kun ji su ko? Daga cikin maganganun da Buhari ya yi ga wasu nan na ɗebo suna da yawa, amma na ɗan ɗebo word for word ban ƙara mai kalma ko guda ba, ban rage mai ba. Ga bakinsa na ɗebo wannan maganar cikin jawabin da ya yi in wurin buɗin project. Sai ya ce this administration has done extremely well. I have to say it because those who are supposed to say it are not saying it. I didn't know why. To waɗannan kalmomin sun tada hankalin don masu hankali. Wasu ma'anar maganar General Buhari mai ritaya ke cewa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke cewa, this administration, wannan gwamnati cewa da gwamnatinsa has done extremely well. Ta yi rawar gani, ta yi duk abin da ya kamata. Extremely well. Ta taka leda ta bakin 'yan kwallo. Wannan gwamnatin ta yi duk abin da ya kamata a ce ta yi performing ma'ana. Ya zan sa shi da Hausa. Ta yi kokari sosai ma'adalla. Wannan gwamnati ta yi kokari sosai ga yin ayyuka. Sai ya ce I have to say it, dole in faɗi haka. Because those who are supposed to say it, domin waɗanda ya kamata su faɗi haka are not saying it, ba su faɗi. I didn't know why, ban san dalilin da yasa sun kawo bakin su ba su haɗi ba. Don Allah wannan babu tausayi. Kaga menene Muhammadu Buhari ke yi? Kuka ne yake yi. Yanzu talla ayyukan gwamnatin sa ne, yanzu duk mukarraban nan nashi sun wace mai ma'ana. Sun wace mishi. Yace I have to say it, dole in faɗi haka, dole in faɗi cewa gwamnatin nan ta yi abin da ya kamata, ta yi kokari kwarai. Dole in faɗi because those who are supposed to say, domin waɗanda ya kamata su faɗi a not say ba su faɗi. To yana tambayar ku suwana yake nufi cewa waɗanda ya kamata su faɗi ba su faɗi. Ni ku saka rema da muqarrabai dai, muqarrabuna waɗanda da ci gajiyar wannan gwamnatin. Shi ya san su, ya san irin taimakon da ya musu, ya san irin dafe kan macijin da ya musu da wasa da bindi. Sun kwashe kuɗin 'yan Najeriya, sun yi wadaƙa da dukiyarmu, sun sace mana kuɗi, sun yi abin da sun haga dama. To amma kuma yanzu ga mutane nan suna suka ne cewa gwamnati ce ba ta yi komai ba, ga ta nan ta zo ƙarshe ba ta yi rawar gani ba. Maimakon su ba da kariya, to yanzu kuma sun yi shiru, ba in ji ni ba in ji shi. Yace I have to say it because those who are supposed to say it are not saying it. I didn't know why. Waɗanda ya kamata su faɗi haka, su kare gwamnatin, su yayata ayyukan da gwamnati ta yi jama'a ba su yi. Don haka dole yanzu jama'a akwai cin amanar da ya wuce shugaban ƙasa sai ya hito ya tallata ayyukan da gwamnati ta yi da bakinsa. Idan duk hajjaman nan da aka ɗauka ana biyan su albashi don su yayata ayyukan gwamnati. Idan duk waɗannan da maciyatan na waɗannan tiyo ko da an kawo maciyata, tantiran maciyata ne, amma yanzu a ranar in billions suna ina. Su yake magana. Those who are supposed to say it are not saying it, and I don't know why. Waɗanda ya kamata su faɗi haka cewa gwamnati ta yi rawar da ta yi abin da ya kamata, ba su faɗi. To Allah wannan babu tausayi. Shugaban ƙasa su kuduma a ce sai ya zo shi zai tallata gwamnati ne da baki ne. Yau da tun bai sauka ba fa. To shi yanzu tun da an zo bakin boda sun yi mai tashin fari aka ko tashin zabbi. Sun wace mai ko sun yi mai sun wace. To ina da in ya sauka. Ko ganin wani kenan bai saki. Ina fatar kun fahimta. Sai ni ce to wannan Allah ya nuna mana shi a Allah. Talakawan Najeriya sun ba Muhammadu Buhari amana. Tsakaninku da Allah ya rike amana ko ya ci amana? Ya ci amana. Sun ka zo sun ka fada cikin mawayacin hali, Muhammadu Buhari yayi kamar bai san da su ba.
sun kai tsuwa har sun ka gaji ya kawo ido ya sa talakawan Najeriya ko sai ya dauki amanan nan da 'yan Najeriya sun ga shi ko ya ba wasu makarabai ne waɗanda yake gani amintattu to su ko yanzu ga wannan magana yana nuna sun ci amanarsa don haka kenan sun rama mana ko su rama mana ba sun rama mana kaga jaza'u wifaqa yadda ya ci amanan mu talakawan Najeriya shi kuma waɗannan makaraban nan da ya taimaka su ko sun ci amana tai shikenan Allah ya rama mana akwai sauran magana kaga akwai ban tausayi a ce shugaban kasa su fito sai ya zo ya tallata gwamnati ne da kai ne waɗanda ya kamata su yi yace ba su yi kun bai san dalilin da yasa ba su yi ba tunda in dai kowa ya ƙi su kam in kowa bai san amfanin gwamnatin ga su sun sani tunda sun san wanda suke 2015 ko da sun ka hau yau ga sunan mutum ne ya zo takara garin ruwa kan shi ai bacacin banza nawa gare ka balle gaida an ka dunguje saboda bai da kodari yau shi isran in billions cikin yan shekarun gaba kwai jama'a ya samu ko bai samu ba to in wata za a fada bai kamata a fada ta da shi ba ya kamata ya ja da baya an yi manyan gidaje an yi kamfunna an yi hotel an gina manyan makarantun da duk abin da an gina da kuɗin al'umma sannan ka yi shiru ana zuka gune ka yi shiru don kada mana hukin Allah kaga ya nuna mukarraban Buhari sun zanne sun zama munafukai dama abin da mun kai mai gudu kenan ya aji mutanen kirki ya jawo mutanen banza yanzu don Allah sanin ku da injiniya Buba Galadima da a ce yana tare da Muhammadu Buhari wacce bala'i za ta sa a kawo yau ya yi shiru ya kyale Muhammadu Buhari talla gwamnati injiniya Buba Galadima sai an ka aji su Buba Galadima mutanen kirki sai aka ɗauko 'yan daudu to ga inda 'yan daudu na kai kanan yau sai shugaban kasa ya zo ya tallata ayyukan gwamnati ta da baki ne ya rasa mai tallatawa inda Bello ya faɗi a cewa to ai adawa ce ta Bello ya faɗa adawa to shi ya faɗi da baki ne yace this administration has done extremely well. I have to say it because those who are supposed to say it are not saying it. I didn't know why. Ban damu da turancin ba kakku damu akwai kure ko babu ba shi yadda ne mu ba content na magana shi ya kamata mu damu da ita yau Muhammadu menene yake yi kuka ne yake yi alhini ne yake nunawa ya nuna abin kenan yana damunsa to ina yan Buhari nan masu zagin mutane in kace kaza in kai da kai magana kai da sai aka ba zagin ka kun zama na Buhari ya ce kun muna hauka Allah kun kyale shi yau shi dai ka talla gwamnati ku fito ku kare gwamnati in kuna iya kare ta ni ko ni ce abin da yasa sun kai shiru gaskiya ba su da sun san sun barawo yana da bakin magana to sata sun kai da yayi musu kai sun ka sace mana kuɗi to ina barawo ya ga bakin magana ga mu masu kaya an yi mana sata ina barawo su buɗe baki su yi magana to Allah ka shirye shi mu ya samu ya karshen kwarai kaga tun bata kare ba fa ga yadda abin ya zama tun bata kare ba shi yasa komai za kai fiki gaskiya abinda na faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara inda kuskure ya afku Allah shi yafi bin shafe cikin zakatan subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika